Kai, kai. Amma dai in kana neman asararre ɗan asara, ka nemo Zuba Mendi. Wallahi ka nemi Zuba Mendi. Malam da ake bin ka da alheri dumu-dumu, Real Madari ana bin ka da alheri dumu-dumu, wai ka zaɓi Arsenal. Kai, amma dai wannan dai kai da cin kofi, kai da lashe kofi, sai dai ka gani ana lashewa a wani wuri. Ka zaɓi Arsenal akan Real Madari, ana bin ka da alheri dumu-dumu har gida, cikin gida Spain, wai ka tsallake ka je Arsenal? Wannan kai ne shugaban 'yan asara. Arsenal da malam ga ka ga kofi amma ba ka iya taɓa shi. Ga ka ga shi amma ya fi ƙarfin ka taɓa shi. Muka ko benci kake zama, ƙarya ne a shekara 1-2 baka tashi da kofi ba. Ƙarya ne a Madari, ƙarya kake. Amma dai kai dai ɗan asara ne dai kai wallahi. Asara ce kawai.